izankai watu kuliga kwai loga tarokwara sari nai kwachia abunai abargi bargi amma sun kan adun ware iga su bai ga tai se palanin zarkan dai kangini na fago yake kire ima tai se dunguri kauyan ima dan kwalagatiyan iga dan sikiriyan daga sikiriyan leyan giyan iwo yi man bala bai ga kan mayun da safu da yi tunu ya din no di sun ga yi mizan kainanan din da sun ga wi a gote sai dori lokaci ka mana ka iza bunai ba gumo ir kwarara zam sintina tumo kirfura kwarara yi man dukal zan ka waita shi cin din hinza songo zan kai di me a me ituni kulfura vertura lokaci di kulgo jena amma hin kun zan kai hin baya me a me simani Les femmes avaient vraiment des difficultés, surtout dans le domaine de la nutrition. Et également, donc, cela impactait sur la vie, et notamment donc, la fréquentation des enfants à l'école, parce que quand l'enfant n'a pas bien mangé, il a tendance à ne pas aller à l'école. Et même s'il part à l'école, donc, il ne peut pas être concentré. Son ngane ya agogora gununwa so kun goda yi tai sai dunguriyan inwa dungurin da sun kafa yin gidan ise ngano yi gununwa ima tai sai komandiyan da furgusiyan iga tai sai alalayan asin dai kulkai sai tai sai iwa yi man bai hala bai ga kan mayun da safu